الرحيم وصلى الله على النبي الكريم. جماعة السلام عليكم. na ganin zan takaita da wannan 'yan nasiha ta aure. Allah ya tara mu aladan gabaki daya. Ya 'yan uwana duk ku lura ku bar saken inganta aure yadda babu matsawa, ku yi ƙoƙarin lallai ganin an kyautata, an tausasa, an yi shi baya rufewa, kuma kar mu zarme don kwa zarmewa kusan ita ce take sahayensa bai ɗorewa. Kaya na zance har zuwa fa na gaisuwa, ƙarya a lefe duka ba warewa, ƙarya a sa rana da kunshi 'yan uwa, su ne suke sayensa bai ɗorewa. Don ko rasu lallahi manzan gaskiya bai su ba balle mu zama kamawa. In har muka yi koyi da shi ya 'yan uwa, ma samu dacewa ku zama ganewa. Sannan dukan aure ku yi shi da so titir, in babu so sam kar ku zama ɗaurawa. Aure na soyayya yana danko kwarai, danko na samun zuriya mai yalwa. A cikinsa ba raini kaza ba tunziri, balle ayo gillin gudun sabawa. Kuma kar ku ci sai masu hali za ku bai, dan shi kakanwa ne yana rikitarwa. Sai dai idan an yo bisa dirka ta so, to babu laifi za a zama dacewa. Aure na mai hannu da shuni in fa ba so, to bala'i ne ku zama ganewa. Aure na mai hannu da shuni in fa ba so, to bala'i ne ku zama ganewa. Komai talaucin wanda ke so 'yan uwa, ai inda shi ba nuna bambancewa. Ko da kwaken yarta ku ya zarce fada, ko tafi mai kyautacen kurawa. Shi arziki ku sani na sarki rabbu ne, duk inda ya so nan yake bayarwa. Kuma in ya so juyi ya karbe nan da nan, sannan ya bai wancan maras na kashewa. Aikin ta'ala ne a kullum ba musu, kaskanta wasu kwaso su cirawa. Don wanga duk auren da za a yi 'yan uwa, ai babu cin fuska da kukkushewa. Ayiwo nasiha gun ma'auri 'yan uwa, ai yadda ba zai sha wuyar aikawa. DJ da dansi wa da mata gun event, tilas mu janye don ya zama ɗorewa. Manzo walima ce ya ce fa kawai mi, haƙƙin ma'aura ai ta yin faɗakarwa. Nima ta Allah ya kamata mu zama kula, in mun ka gode sai ya zama ƙarawa. Kwaɗayin na banza shi yake taɓar da mu, mun kasa ganewa muna afkawa. Don Allah na roƙe ku ya ku 'yan uwa, maza da mata duka ba warewa. San zuciya kushe kaza zan bar tsiya, mu bari mu daina nan gurin auraswa. Ku sani nasiha ce nake ta faɗa muku, in kun ka ɗauka za mu zama dacewa. Ku sani fayin aure a yau ya tasgare, ragamar samata su suke juyawa. Ku sani fayin aure a yau ya tasgare, ragamar samata su suke juyawa. Wallahi in muka je gaban sarki gwani, da waɗanga kun san za mu zama yarawa. Don Allah na roƙe ku ya ku 'yan uwa, mi ƙoƙarin gyaran da zai dacewa. Alhamdulillah.